wayo ni wa Allah. Wanda sai gidan masu kuɗi ko billahi lazi wato ai ba da a gidan masu kuɗi bane kuɗi zai mutu billahi lazi ta wala ban taɓa cin ba na cin abinci mai daɗi ban taɓa cin abinci mai daɗi irin wannan abincin ba kai ka san talaka ne zai yi wannan zai kashe kuɗi da ni ba dan abin da yake takura mu ba dan cin mutunci na yarinyar nan ba wallahi gidan nan aljannar duniya ne gidan wajen zama ne ko billahi yanzu ina za ka wai nace yanzu ina za ka wulaƙanci Allah na tuba kai da baka da hi ba dole kai haƙuri ba to sai a tashi a je a wanki da kai fa take da kai take ai kai ta watso ai kun ka ai wullo a kawai kai da ta wullo ni da na a zauna a nan ba ni aka wullo ba kaga setin ka wallahi kai nake ba da shi nake ba wai shin ma gadi aka kawo ko cin abinci aja ba fa wanki na zo ba ni gadi aka kawo ni wallahi ni kuma an gani gashi an ka haka gadi ana biyan ka albashi kuma an baka abinci kana ci ko gadi na zo ba wanki aka to za ka wanke dan wannan kayan ne da kawai za ka wanke ba hannuna wallahi ciwo yake wallahi tallahi ko hannunka zai riɓe ne ya yanke ya faɗi wallahi sai ka wanke kayan ka bar su a nan kar ka wanke Alhaji. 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 Haba. Wani irin tunani ka tafi haka ne a duniyar nan? Ina ta Alhaji shiru na kawo maka shayi? Me kake tunani ne haka a cikin ranka? Wa ya shiga ɗaki na? Wa zai shiga maka ɗaki in ba ni ba Alhaji? Sai kuma yara da ka ba su dama su shiga ɗakin ka. To duk yadda aka yi wannan hatsabibi da taki ita ta shiga cikin ɗaki na ta ɗauke min kuɗi. Wace hatsabibi ya yi? Ƙwarai da gaske. Na ajiye kuɗi naira 600,000 wannan ta kowa da su zai zo ya karɓa gobe da safe. Yanzu na duba na gani ban ga wannan kuɗi. Kai Alhaji dakata. ‘Yata ba za ta taɓa iya aikata maka wannan abin da kake nufi ba. Ya za a aikace Khadija za ta shiga ɗaki ta je ta ɗaukan maka kuɗi. Har wa'innan maƙudan kuɗi haka ta kai su ina. Wai me yasa duk sadda aka ce Hadiza ta yi wani abu sai ki kane ne ki kakkare ki babbaki ki sam ki ba za ta ba. Me yasa ke yin irin wannan? Saboda na san halinta. Zancen banza zancen har wani hali kika sani. Har wani hali kika sani. So nawa za ka haifi mutum
baka haifa halinsa ba. Sai ki ta togo ki san halinta. Wannan ba maganan goyon baya bane. Maganan gaskiya ne. Saboda ni na san me na haifa. Saboda haka ni ban haifi barauniya ba. Idan kika sake mun magana zan gobe baki cikin jinabiya. Ai Alhaji ba baki na ba. Ko me za ka yi min a gidan nan sai dai kai min. Ni kan ƴata ba zan taba amsa ta maka sata a gidan nan ba. Tunda ba barauniya bace. To yanzu an zo wajen. Yanzu na gane abin da ke faruwa. Wato dama duk irin abin da ke kike tura ta ɗauko miki ta zo ta kawo ki je ki zuba ga dashi ko? Kamar ya nake tura ta ha ni kawai na gano ni na gano ke kin da gano ni ne nake gano ke zo. Ai ni zama na da kai ban yi tunanin zaka iya dora min sata. Me gadi. Jaka ke. Ina ɗan uwan nan. Hajiya. Yau an yanka ta tashi. Yau ƙaryarku ta gama ƙarewa a cikin gidan nan. Kun san me yasa na zaunar da ku a nan gurin? Maganar jaka nake magana. Waye a cikin ku ya taka ya shiga cikin ɗaki har ya faɗa ɗakin Alhaji ya je ɗauko mai jaka? Wallahi ba ni bane. Wallahi hajiya ba ni bane ba wallahi hajiya. Ina ni ina ɗaukar jaka hajiya. Dan tsallake Alhaji tsallake wannan yayin ya shiga Alhajiya. Alƙur'an ba ni bane hajiya. A dai duba hajiya. Ban fahimci abin da kuke faɗa ba fa. Wani irin baku bane? Daga ni sai kai sai Khadija sai kai a cikin gidan nan mu ne za mu ɗauki jakan ni da Khadija mu fita da ita koko me kuke nufi ne? Wallahi ban iya sata ba, ko kaɗan ban iya sata ba. Dan dai ina dai dan sadar dan abincin nan ne mun abin da zan ce rasa, amma ni wallahi ban iya sata ba. Okay, kana sata abinci? Dan kaɗan na wannan kamar an ajiye ba za a zubar. To kai ka ɗauko jaka kenan. Kai ka ɗauki jaka. Kaga yi min shiru yanzu na gano ka. Tunda har kake satan abinci kake ci ba a baka ba. To jaka ma tana hannunka. Ka san abin da nake so da kai? Tun muna cikin mutunci da daraja da ni da kai. Ka fito ma da Alhaji jakarsa. Wallahi ba ne bane. Kuna nufin jakar tana da kafafuwa kenan ta fita da kanta. Jakar Hajiya mai kafafu ce? Ban gane jaka mai kafafu. Tambaya ta kake yi? Tambaya ta kake jaka ma na da kafafuwa? Ko ku masu kafafuwa biyu da hannu biyu ne kuka shiga kuka dauko? Ko kai ne naga kana sun kui da kai ka kasa hada ido da ni ne. Wallahi hajiya ba ni bane ba hajiya. Wallahi alquran ba ni bane hajiya. A'a wallahi ba ni bane ba hajiya. Ina shiga cikin daki hajiya. Na san da Alhaji aje da kasa ne hajiya. A dai ƙara duba dai. Mu kan ku biyun nan. Kai ka dauka kawai ka ga mu. Wallahi lazi ba ni bane ba. Ko ni me zan da jaka? Wallahi ni jaka. Na shiga uku na lalace ni. Da jaka. Kai jakan nan ba fa jaka bace kadai. Kuɗi ne ba ma kudai a cikin jakan nan ba. Kuɗi Hajiya? Ni abin da kike ban kawai ya ihe Hajiya. Ya min shi. Inda abin naku ya zama babu mutunci babu adalci. Gabaki ɗayan ku zan yi maganin ku. Zan kira 'yan sanda hukuma. Su tattara ku su kama ku su ɗaure ku su kai ku police station su je su ta dukan ku sai kun yi kamar za ku mutu har sai kun faɗi gaskiya. Khadija. Khadija, ke me wannan? Magani. Ko da ba magana wannan abu bane ya kawo ni. Ke magana nake miki magana kudin Alhaji. Kuɗi kuma me zan yi da kuɗi kuma ni ban san gidan nan ba. Kuɗi kuma wannan maganin saurayina ne ya kawo
ban ɗau kuɗin dadi ba, ne zan yi da kuɗin dadi. To waye ɗaukan mai kuɗi a cikin gidan nan? Ke Khadija wannan abin ya ishe ni fa a cikin gidan nan kin ji ko? Ni kaina wannan abin ya dame ni. Alhaji halin da yake ciki ya ishe ni haka. Ni ma na fi son ya samu sassaucin al'amarin da wannan kuɗin nasa da aka ɗaukan mai. Ke magana kuɗin Alhaji nake miki. Zan tsinka miki mari in baki samu natsuwa ba fa. Kuɗin Alhaji da kika ɗauka nake miki magana. Allah ya taimake shi. Allah ya taimake ni ko? To magana nake miki ba Allah ya taimake ni nake son ki ce ba maganar kuɗin Alhaji nake miki magana. Fito min da su. Ni da ke ne a cikin gidan nan wazi. Ina miki magana kina tashi kina bari na tsuguna a nan. Maganar kuɗin Alhaji nake miki kike tashi kike tafiya. Mami ni ban gane kuɗi ba. Gaba ɗaya na yi canji na amma duk yin sauƙar da ni kamar discharge. Wannan wace irin masifa ce kika saka kanki a ciki ne? Abu dan ne zaki yi? Lillahi wa inna ilaihi raji'un jama'a ku zo ku taya ni ganin wannan masifa. Ina zaune da yarinya a cikin gidan nan namun lafiya. Dan bacci daga dan diba na jibin mummunan aikin da na fito na samu a tsakar gidan nan. To ubangiji Allah ya ganar da ki. Alhaji. Ya aka yi na kana wani ka zauna mana Alhaji. Ina so in yi miki wata tambaya amma sai kin yi min alƙawarin za ki faɗa min gaskiya tsakanin ki da mace ta ba da duk abin da ka tambaye na zan faɗa maka gaskiya kuma ke dai nake da faɗa maka. Da wannan ka zo? Wace irin tambaya ce wannan? Ba shi ne amsa tambayata. Wane ne mahaifin Khadija? Ban gane ba Alhaji, wani irin tambaya ne kake min wannan? Ko kana nufin Khadija ba ta da uba ne? Ke, ba fa kama kame ni jiki ba. Shi sa na tambaye ki kin yi alƙawarin zaki ga mu tsakanin da Allah? Wannan ita ce tsakaninki da Allah, wannan ita ce shine ita ce amsar tambayata. Sarkulle? Ni wannan al'amari na kai na bani mamaki. Dama fa an ce idan sanyi ya zo lokaci yana juya ma dan adam. To ko kai ma ta juya maka ne shi yasa ka zo min da wannan magana. Kin ma hauka dole. Ga mu amsa magana ta. Ki ga mu amsa tambayata. Ka san me? Tunda kana nufin ka nuna min Khadija ba ta da uba ne. Kana nufin ka ce Khadija shegiya ce, amma yanzu zan kai ka inda za a dauka min mataki. Kotu zan kai ka. Na riga na faɗa maka. Don ka shirya za mu je gaba kuma za ka ba da labarin abin da kake so ka faɗa a nan gurin. In ma tsinin ya ce aikin fi sani ba ma shi ke tun da hakike boye mu. Haka ka ce ko? Haka ka faɗa ko? To ka shirya daidai nake da kai. Kana nufin ƴata shegiya ce ko? To shikenan bismillah. Shari'a daga nan haƙƙi. Kiya ne. baiwar Allah kuma tana gun Allah ta miƙa kuma ga Allah zai taimako don Allah ɗaukin kawai yawa Allah